Yau ranar farin ciki ta don haka za mu yi kwaldomo. Yau ranar murna ta don haka kwaldomo ya zan juyi. Wannan gaskiya ne. Madalla barkanmu yaro ba shi wadda na kaiwa mutum nan. A la ilaha illallah ke siga da kuna baki ba mutum shege ya shiga gidanki abin da dubaru na. Kama dubaru ka san ba kowa zai biyan kuɗin gaba yan ba kai ba. To ya ce bebe wallahi in taki mai makoshi. Kuɗin ga na ko rashin lahiya ba ta cin su. A abinci na aka dafa har na ci kanshe indomi ba dan ta in ci banza. Har da sabon cibi na sau. Inna lillahi. Cikin gidan nawa aka shaye-shaye. Kwaldomon gidan ubanwa ke mai kama da yan wata taho mai wasu ka hau zunubi. Ina ki take samo muna yan kamar shahadadi ta ba. Kai ma ka sha ta ba. Shin da Allah ba ta ba. Wallahi ba su barin gidan ga. Shaggo masu sukoki kamar an zana. In ba ku tashi kun kafa gidan gaba yanzu yana mamace bugun juyi. Wallahi ba mu hita. Na rance da Allah sai ku ta kumfa gidan ga. Ban ga unhwanan ku ba. Kan bala'i. Wallahi ja ko yan eje ki. Wai hankali ko ce ba da fada ya kai. Don na kumbure su to dan takaici nake. Yeah. Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san bada mana like, ku saburbudo mana sharhi sannan ku yada wannan dauka.